ki zara ce so ne ya sa hana kanki na rikice shin wai da gaske ne kuna firgice ni naki ne so haka ne shi yake saka zuciya har da reman kowa da sannadin su ne ya sa wasu sun zama gawa kyautata wa zaka take sa a yau shakuwa ba ya kyale babban tsoho da ma tsohuwa ko ga tsuntsaye a raina suke ɗarsuwa ba ya kyale jin na balle halittar ruwa shi ka sanya mutum nitsatsi yau zautuwa kai cikin magana a maka kallon wawa shi fitar sa a zuci ba a yi mai rantsuwa bai shigar sa a take riba a mai gaggawa za ya mamaye jijiya ya haɗa da kwakwalwa har idan ka tsananta sosai ya maka fatalwa kar ka bai shari kawai bayyana ɗan uwa shawara ga masoya bai so ku yi makuwa inda gaske so da kauna ake kamuwa so da kauna ne silar sabuwar makuwa wasu sun yi kudi wasu sun zamo talakawa in ka samu wanda ke son ka kai tsintuwa ya kamata masoya mai tallafin gaggawa mai tunani da nazarta sai mu bar boyewa ita soyayya asalin ta kuyi tunawa ta fito ne daga tsatsan jinsinin larabawa annabin mai ce makarɓe ta morewa shi ya sa dukkan zakata suke ɗarsuwa ya kamata mu daina zagin masoyan kowa kai riƙe mai sona ka wallafe dacewa ita soyayya faruwanta kyau ɗan uwa ba ta duba yawan kuɗaɗen ka kai ɗan uwa ko sarauta ta gidan ku in ka yo aunawa in ta tashi kawai shiga za ta yi kankuwa sai ta fada kan ɗanta ko ta dinga wahalwa bayar wanta me yake yi ka duba iyawa ko ta fada kan ka almajirin talakawa ya kamata mu dinga lura miyo ganewa ita soyayya da shirin fice ɗan uwa sannadin ta ake rikima ana ta kashewa babu tsammani za ka ji ta fiye shigewa wasu na zagi naka har su ce makawa sun yi mantawa rabba shi yau ɗarsawa duk kuma zagi so kira shi ne wawa yadda na asali na sakila zai ganewa na gama muku zance a yanzu zan yi rufewa shawara ce ga masoya karfi